Akwai wani matashi wanda ya bar wani abin tarihi a rayuwa wanda kusan nukan ce abin da ka shuka shi zaka girba. Wani bawan Allah ne a jihar Zamfara a garin Gusau. Wannan bawan Allah ɗabi'arsa shi da duk lokacin da aka samu wasu masu rauni musamman almajirai da gajiyayyu idan suka zo ba su da lafiya su ba su magani ya kula da lafiyar su har su warke kuma kyauta fi sabilillahi kuma ba mawadaci ba mai karamin karfi. Cikin rahama ubangiji tun shagon nasa yana cike fakil irin wannan ayyukan alheri da yake yi da yake ba yana da wasu hanyoyi da suke maye gurbin abin da ya bada ba, sai da aka wayi gari wannan shago nasa na Ishara Pharmacy ko Ishara Chemist a garin Gusau wanda sanannen waje ne, sai da wannan wurin ya zama karkab ba komai ba komai. Ana nan wannan bawan Allah yana zaman jiran ikon Allah kwatsam sai labari ya zo wannan matashi Honorable Yazid dan Fulani mai doya, inda cikin rahama ubangiji subhanahu wata'ala aka bashi labari ya je ga wurin, ya ce aje a ciko duk irin kayan da yake bukata na wannan wuri nasa, aje a kawo su a zuba a wannan wajen. Me ya kawo mashi wannan shi abinda ka shuka shi zaka girba. Kun ga wannan kuma yayi koyi da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa irhamu minan nasi salasu, ku yi tausayin mutane guda uku. Daga cikin mutanen nan guda uku akwai gani ya qaumin iftakara, mutumin da yake mawadaci ya wayi gari ya koma talaka. Wannan kusan mawadaci ne, yana da rufin asirinsa amma sai ya sa kyakkyawan niyya da tausayi, kuma irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ubangiji subhanahu wataala a wannan hadisul qudsi yana cewa ku ji tausayin bayan Allah da suke a doron ƙasa, sai shi Allah subhanahu wataala da yake a sama sai ji tausayin ku. Kun ga yadda Allah ya mishi sakayya tun a duniya, kuma sakamakon da sakayya tana jiran sa a gobe kiyama. Kuma shi da ya wannan aikin alkhairi kullum shi ma zai ga alherin a gaba. Shi ma zai ga alherin a gaba. Ma da kasu mali abdin min sadaqati, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukiyar bawa musulmi ba ta waya saboda sadaka, saboda aikin alheri, sai dai saboda wani abu. Wannan aikin alheri da yayi tabbas zai gane sa ba da jimawa ba. Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu koyi da wannan matashin dan siyasa Honorable Yazid dan Fulani mai doya da ke nan cikin garin Gusau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.